on the beat. Hello? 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 Kai, wannan ko ba ta jina ne. Hello ko ba ta ji? Hello, ina ji. Sai da ke minista. Barkanki da safiya, kin tashi lafiya, sanni baby na daya, mai ado ga kwalliya, mai kyawun zuciya, da kyau na idaniya, mai salon iya tafiya, son ki mini gaskiya. Adanki yayi mini, na saka ni tunatuni, inda safe ina wuni, kin saka ni gunaguni, kin zame mini magani, daure ki lamuni, san ki zani ki san mini, na hada nai magani, daure ki gwada mini, sanda ke yi mini, ki cire da arazani, tausayi na habibiya. Ina kika je daren jiya, na je neman yin biya, har ma aka ce da ni tsaya, min jira ki na kasa tafiya, hawaye na ya tsaitsaya, daga baya na sake tambaya, aka ce mini baki nan banata. Masoyiya, ina kika je habibiya, ina kika je masoyiya, tsaya zan yau da zuciya, ta kawo da san ki gimbiya. Habibiya, na yarda da san ki zan bace, ko da zai sa na haukace, in an sirfa a bakace, in an tara a tsakace, ki aminta da ni kawai ki ce, yan kaya na tarkace, na dawo nan ma'ambace, ki kalli cikin idaniyata, ki ce mini zana baka gata, hakan zai sa a zuciyata, na samu farin ciki banata, masoyiyata. Hello? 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 Hi. Ki sani ba za da ya da ke ba, a kai da ki za da bar su ba su san na zo gare ki ne ba. Yardar auren ya zana karba, je na gwada gare su duba. Ke kaɗai na zaɓa. Sai da ke minista.